Assalamu alaikum. Mai magana Yunus Maga. A cikin wannan bidiyon za mu san yadda ake addu'an hawa duk wani abin hawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu addu'an da zamu yi wajen hawa duk wani abin hawa. Ka san addu'an da ake yi in an zo hawa abin hawa? Kin san addu'an da ake yi in an zo hawa abin hawa? Ko kun san addu'an da ake idan an zo hawa wani abin hawa? Ku biyo mu a cikin wannan bidiyon don mu san yadda ake addu'an hawa duk wani abin hawa. Mun gode. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Da wa muke tare? Kuna tare da Ali Muhammad. Mala Ali Muhammad. Kaka a jikin mota. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu addu'an da zamu yi idan mun zo shiga mota ko hawa na abin hawa. Ko zaka iya faɗa mana addu'ar shiga mota? Na'am. Bismillah. Subhanalladhi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. To masha Allah, wannan shine addu'an da ake yi yayin shiga mota? Na'am. To masha Allah, godiya muke Allah saka. To masha Allah, idan ka zo hawa mota ko keke ko mashin ko nafiya ko wani duk nau'in abun hawa, idan ka zo manzo Allah ya ce duk wanda ya zo hawa wannan abu yayi addu'a. Yana da kyau idan mun zo hawa mu dinga hawa, kada mu dinga hawa kai tsaye babu wani tsari ba kuma haka. Idan ka zo hawa mashin ko mota zaka ce subhanallazi sakkara lana haza wa ma kunna lahu mu'awinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Suna da kyau da Allah duk wanda ya zo hawa mota ko mashin ko keke ya dinga yin addu'a, kada mu dinga hawa. In kai addu'a Allah zai kare ka da dukkan wani sharrin abin hawa. Suna da kyau mu dinga kiyayewa. Mun gode, Allah saka.